Yalla bai. Tambayen mun hisu nawa ne? Kai da waye? Mu da abokai na ne. Da waye abokan naka? Da Charaki. Da kuma waye? Da Usman. Da Usman da waye? Da Jamilu. Ana ma magana. Na ga ba. Da waye kuma? Ya su kira. Ina kuke haɗa kai ne? Kiwa fusgan miki jakanki ne. Wallahi kai ka anshe min jakata yanzu nan ina tsaye ai kai kadai ne a gurin. Kai ka fusgan mata jakarta ka bata. Aka kire na mutane hankali wace jaka ba. Tambaye ta kai ne ka fusgan mata jakarta? Wallahi kai ne ka bani jakata ko zan saki ka wallahi. Yalla bai. Ku duba mun shi. Samu a nuna. To wane ne? Ban san shi ba. Ofisa ku sa masa jakuna. Kai. Kai ina kudi ne kuke sa haɗa kai? Lokaci. Ga 'yan butulin nan ai. Labaitin da kun kama shi ka tambaye muni shi.